a zauna a gida, sannan kuma a wanke hannu. In an ji yunwa, a daɗa zaunawa a gida, sannan kuma a daɗa wanke hannu. In ka ƙara jin yunwa, ka daɗa wanke hannunka, sannan he ka zauna a gida. In ka kuma ƙara jin yunwa, ka wanke hannunka, ka kuma zauna a gida, kana ƙara jin yunwa. Wato ka wanke hannunka, in ta kama ka lashe hannun, sannan kuma ka zauna a gida. Mu dai a zauna a gida aka ce, a zauna a gida, a wanke hannu, ana ƙara jin yunwa, a daɗa lashe hannun, sannan a wanke, a zauna a gida.